abinda iyawu ya bai kyauta mun ba sam iyawu ya bai gyara mun ba ya kai ne me yawa ne ga yamun mara wai yanzu in je wajen iyawu ya siyan kaya wai kawai ya anshi kudin ba kayan bura uba ka ce ba kudin ba kwanan kenan can da nake ma kenan to wallahi kariya yake shi din banza mu je gurin shi mu je Aradun Allah ni za a kase dole aradi in doki fansa wallahi aradun Allah ko ina a basha aradu sai na doki fansa kai ma yaso asota balle amata ni ne rana bacci every single individual has both good and bad bara uba mugu dan kwayar da na canza ne wanda zan ranka an saka hannun shi lokacin da kai man karfan cin nan wallahi da nayi ne kawai mu canza wani dan caji wa gani mu ranka an saka kai mungu in baccin rena hankali ta yaya wai sai da tazo karshe wai za ku ce za ku ban wai kai ba nan ka zo kana shan shisha ba ruwan kasa ta hawo wani kare ba hankali Allah ga hara can ba nan nazo na so shisha ba wai kudin filegon ma da za a toya tawai babu naje na so shisha naje na so filego kuma kuka zo nan sai zuka kuke yi sai wani za kuke sai wani zuka kuke yi sai ka ce da kudin guciki maciya tamban za maciya ta kai shawaki zo mana dakata kai iya wuya barin gaya ma wani abu ni kana sulo in dai ina raye wallahi wallahi baka isa ka ci kudin da ka karba a gurin shamaki ba ya mai mai gida ka gane ko Allah ka dan shiga dakin mami ka dauko man drinks haka okay to shi to shi ken social assalamu alaikum alaikum assalam ya gashi okay to awu de Allah hajji tana ce ma din tana cikin okay to shi ken yanzu inda za dan je wurin ta ka an so mun nan sakon da muke magana da ita yanzu to shikenan tale kun sa kai a waki na sannan ba gida ya ji kin kuma la jiki yayi sauki sosai gaskiya ne sai ai ka magani gaskiya mun fara magana da kai a asibita ma mu ƙara samu dan ganin wanda ya maka wannan aika aika dan saboda ya so ya salwantar da rayuwarka ai sosai ne gita kuma tunani na ai abun ma ya riga ya wuce what me kake faɗa Samir an ya kana cikin hayacin ka kuwa calm down Alif dan Allah ka bu wannan magani saboda momi ban fada mata gaskiya ba nuna mata ne accident ne bana so ta san ma abin da ke faruwa dan Allah a bu wannan magana haka shikenan lafiya ne yau ni zan wuce sai mun yi magana to shikenan nagode sai mun yi magana insha Allah
A radu in bashin da dauriye mun ya badi ya tuni da ina sha to kai ja eh wai ka taba ganin mutunan da ya mutu ya dawo a radu ni dai na mutu na dawo badiya ni dai na mutu na dawo kina iya zuwa gida badiya zan zo in same ki an jima da yamma in ƙara samu ki wannan yaron ba ni san kina tarayya da shi a radu badiya ina ga tunda dai na mutu na dawo to kawai ki je gida zan same ki kai ina uya waya ne ya uya ya kaddama eh an kaddama da shi gane an kaddama da shi ba kai man da Hausa in gane ya uya kwalawa sun kama shi kai sun yi rabu da shi bare kaga irin ta ko ina gaya ma ka daina shaye-shaye na cewa ka daina shaye-shaye ka daina shaye-shaye ba ka bari ko kaga irin ta yi ta so mu wale Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dr. Hadar ne a gidanmu. Wallahi ka. Ya gida. Lafiya lau wallahi. A karfin jiki. Wallahi jiki yayi sauki sosai. Wallahi da yake na zo duba Alhaji Usman mai nasara. Sai na ce mara na gito na duba lafiyar naka. Gaskiya ko aiko na ji dadin wannan ziyarar sosai. Ya karfin jiki kuma. Wallahi jiki alhamdulillah ya samu sau. Haka ake so. Ana yin shan magani akan lokaci ko? Gaskiya ne akan ka'ida ma ake shan shi sosai wallahi. Insha Allah. Na gode sosai. To shikenan ni bara na koma office ko? To shikenan. Allah ƙara sauki. Na gode sosai. Na gode. Me goruba yasa yabi ni na ruga ko kuma ka biyo ni nan baki gehen gari kane man dariya to dare mi kake man a to baruwa baruwa a tsana wai ban wasan dariya ban wasan dariya na ga ma wallahi wa inna ilaihi raji'un zaman ka abun ka kai jari ka gama gudun ga yana amalin ba ruwa na da shi eh da kai nake da mun ka hankalin ka kwance ka gama gudun ye ai ba da na ruga tsayawa ne ai go zo mu ma idan ya ruga na kan kamo sa idan ka musa eh muna yin reta ban ban ma jarabawa ban ma na ma kare yanzu ga doha kai ya mai gida yana magana kana magana ne kai yare zan ma kyauta guda biyar ne eh albashir ne zan baka mai gida sa'ai ma ba na abun kan ta ye duka mun duka baba ne duka mun kai jare na godiya mai gida kai jare na godiya mai gida jare na godiya mai gida jare na godiya mai gida la ilaha illallah kai ishuru man na mata ka kai ma
Yari, baka yi mun godiya ba ma. Ba za mu gode ba ne. Na gode, na gode. Yari, sai gida eh ai mu iyaye abin da eh ya kamata ba wai yawon banza ba daga ran ba. Gode mana. Gode mana. Gode mana. Oh, uje wa ba kai. To Allah ya tsare. Eh ya tsare ni eh yake. Sai ma me. To eh muna iya gangarawa a baya lolo gida haka. Jifa ga dan kuka mai jawo uwa salle. Ga dan kauye inda ya ga azabar niwa. Ga dan kauye inda ba shi zama dawa. Ga dan kauye inda ya yi. Oh, ni ga da ta ki zowa. Yawa sannunki. Yawa sannu sannu. Dalla ni ba ko ne. Allah yana tambayan gidan Malam Amiru da Allah. Gidan Malam Amiru. Eh da Allah, ko kin san shi da Allah. Kai, me gida ga wani mai karar kwana can ya tara badiyya. Cirkaniya. Mu ƙara saurin. Kai. Kai. Ka san ko wane ne ni? Nayi tawo nayi ta yaro eh wuya nake ma dauka kaya ja ema ya kara da ni ya bani bare kai ba kuwa to wallahi zaka ka Nasir dan Allah dan annabi kai hakuri Nasir dan Allah ka so ina son magana da kai to barin jin jin take so ta sitan ta gama ni da Allah ta kuma gama ni da manzon Allah ai ko dan shi ya kamata a ce na saurare ta baraka in jin jin take ta shi Assalamu alaikum Hasi ya gane nan nazo kofar gida ina jiran ki Okay to shikenan sai kin fito. Nasir ina ne ina gajiya. Lafiya lau Hasiya gidan ya sama. Lafiya lau alhamdulillah. Dan Allah Nasir ina so ka yadda da cewa wannan mutumin da ka gani da shi ran nan ba wata alaka ba wata soyayya tsakani na da shi dan Allah ka yadda da magana ta. To Hasiya Ake ma kin san gaskiya a yanayin da nazo na same kowane ne irin tunanin da zai yi kenan amma tunda kin ce ba komai tsakaninku da shi shikenan to shikenan nagode sai mu fatan Allah ya tsara gaba amin bye shikenan bye sami mamami har akwai abin da zaka boye mu a matsayina na mahaifiyarka me ke faruwa ne mami dakata Shekaran jiya naji abin da kuke tattauna tsakaninka da Aliyu. Ashe wannan ciwon da kaji ba azdan bane? Ka ga mun gaskiya mana. Mami. Dakta Malam, ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne in ji me tsakaninka da Hasiya. Tsakanina da Hasiya tsotsai ne ya faru ta dalili na da banke ta da mota na taimake ta. Bacin shi ba wani abu tsakani. Ni ba wannan nake son ji ba. Kawai dai ina so ka shiga hankalinka. Asiya ita ce wacce nake so zan aura. To abun har ya kai haka ni ban san ba. Amma insha Allah zan biya ya ma kuma ba wani abu tsakani. Dan duk abin da ya same ka idan baka kai harka Asiya ba kai ka zama kanka. Sabir ya zama dole in dauki mummunan mataki akan wanda ya ji maka wannan rauni. Na badiyya Na badiyya Sunana da shi da yake sai da shi
bayan ka rasa. Sunana Kabir Abdullahi ke bisan. Sunana Mubin Rashid. Rabta Salih Sharai ko ran kawo muku kaya na zamani domin more rayuwa. Amma ne ya duka har da boyel. Kuma shaddoji na zamani. Takalma har da awon Ibrahim Testai. Zamani abokin tafiya ruwa abokin rayuwa Ibrahim Textile and Shoes Ventures muna kawo kaya kala daban-daban masu tafiya da zamani bangare daban-daban na maza da na mata muna da shaddoji da yadiddika kala-kala na burgewa muna kawo boyel da kuma takalma ga kuma material kala daban-daban na burgewa ga kuma fannin agoguna na hannu kala daban-daban masu karko da inganci ku dai kar a baku labari Ibrahim Textile suna da kaya masu inganci nagarta karko ku dai kar ku yarda a baku labari Ibrahim Textile za ku iya samu mu akan titin Sarki Mukutar Road kusa da gidan Kanar Abdul Mumin Aminu kofar Marusa kofar Locust Katsina kafin ka kai masallacin Lugga muna nan Ibrahim Textile and Shoes Ventures ko kuma ku tuntube mu a lamba kamar haka 08031531054 muna maraba da ku sai kun zo mun gode.